kwanan nan ake cewa an gano adadin waɗansu mutane waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, amma dai ba za a faɗi su ba a bayyane. To ta'addancin za a daina yin sa? In dai an gano waɗanda suke ɗaukan nauyi, to ai an san masu yi, to da aka gano sun kuma an daina yi ne? Ba inda za ka sa kai da sunan bin hanya a cikin aminci. Duk wannan abubuwan da a je a haɗu a gaban Allah, duk za a je a haɗu a gaban Allah, duk za a je a haɗu a gaban Allah. Wata mata kyanwa ba mutum ba, kyanwa ta tsare, kyanwar bata samu hanyar da za ta fita ta je ta yi kiwo ba, ita kuma bata ajiye mata abun kiwo ba, kyanwar ta mutu, ba sanda ta ɗauka ta bugi kyanwar ta mutu ba, ubangiji ya ce a kai matar wuta. Kyanwa akan kyanwa ta shiga wuta, akan kyanwa. Akwai ran da za a busa ƙaho, Allah ya samu dace. Abinda ke wajibi akan al'umma, wannan kalubale mu tashi mu koma ga Allah, a dukufa wajen roƙon Allah, mu tuba daga laifuffukan mu. Idan abin ya gagare mu, zai gagari Allah? Ba zai gagari Allah ba. Ba zai gagari Allah ba, ba zai gagari Allah ba. Ko kuma ku yi ta shiga motocin ku ana ta muku jiniya kuna bin hanyoyi, ku bar talakawan ku aje a yi ta kama su. Ku yi ta shiga jiniyan ku da 'yan sandan ku da sojojin ku a ba ku tsaro. Tun kan aje lahira a nan duniya akwai ran da za ka yi tafiya babu wannan 'yan sanda. Tun kan aje lahira yadda kowa ke bin hanyar za ka zo kai ma ka bi, babu 'yan sanda ba sojoji. Ai komai mai sauki ne abun Allah, komai mai sauki ne abun Allah. Wani abinci za ka ci, wani kwanciyar hankali za ka yi, wani jiniya za ka yi. A jihar ka an kama mutum 100 da mata, akwai matan da a hannun 'yan kidnapping suke aihuwa, a hannun su suke aihuwa. Su suke aihuwa, a kama yarinya a mata fyaɗe, a makuwar ta fyaɗe. Wata dattijiya da aka kama shekaran jiya, mahaifiya ce ma ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da shi, tana da shuga, tana da hawan jini. Su suka kira suka ce ta yi rauni, wadda yake da shuga da waɗannan cututtuka ga rauni, ta haura shekara 70, amma mutanen nan suna rike da ita. Kai da kake rike da ita, kai baka da uwa ne? Kai baka da uwa ne? Duka abin da muka dama kowa zai je sha kayansa, duk abin da kowa ya dama shi zai sha kayansa. In dai wannan rayuwar da muke yau har kaga ta yi daɗin da sai ka kashe wani, ko ka yi kidnapping ɗin wani, ko ka yi barazana maran wani kafin ka nemi kuɗi, ga ka ga rayuwar, ga ka ga rayuwar, ga ka ga rayuwar. Allah ya samu dace. Alimul gaibi wa shahada, Allah shine masanin abin da yake boye, Allah shine masanin abin da yake bayyane. Wa huwa al-hakimul khabir, Allah mai hikima ne, Allah mai ilimi ne, masani ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce, wa idh qala ibrahim li abihi
أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون Allah madaukakin sarki yace wa iz qala ibrahimu li abihi azara lokacin da annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yace wa babansa azara a karatunmu na baya ai mun karanta wani bangare na kissar annabi Ibrahim domin annabi Ibrahim duk inda aka zo wata magana da take alaka da tauhidi sai an shigo da annabi Ibrahim annabi Ibrahim limami ne a fagen tauhidi Allah ya ce wa isqala ibrahimu li abihi katuna lokacin da annabi Ibrahim ya ce wa babansa azara ya ce ma babansa azara sunan baban annabi Ibrahim azara atattakhidhu asnaman aliha ya ce yanzu baba khariki gunki ya zama abin bauta ya zama shine Allahnka khariki gunki ya zama shine abin bautanka inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin yace lallai na lura da kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani jama'a mun fahimta wurare da yawa a cikin alkur'ani ubangiji ya kawo kissar annabi Ibrahim domin na daga cikin kalubale da annabi Ibrahim ya tashi ya samu iyayensa da mutanensa a ciki shine bautan gumaka ya kiraye su a dunkule ya kirayi mahaifinsa shi kaɗansa duk abin da ya kamata ya fito musu da shi na rashin cancantar bautan wani ba Allah ba annabi Ibrahim ya fito musu da shi to amma daga ƙarshe sai ya zama mishi rigima tsakanin shi da mahaifinsa wanda mahaifin har ya kore shi daga inda yake واذكر في الكتاب إبراهيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذا قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني
الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا قال سلام عليك قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان لي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata ma al'ummarka labarin annabi Ibrahim a cikin alkur'ani. Allah ya ce innahu kana siddiqan nabiyan, annabi Ibrahim mai gaskiya ne 100% a cikin furcinsa da aikinsa, kuma annabi ne na Allah. idh qala li abihi, lokacin da ya ce wa babansa ya abati, ya ce ya baba, yanzu kun ga nan ai yayi magana ne da baban da mutanen baki daya. To a suratu Maryam Allah sai ya ambaci ya je ya samu baban ne suka zauna suka tattauna. Ya abati, ya ce ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Ya ce mishi ya baba, don me kake bautar abinda baya ji, abinda baya gani, abinda baya amfanar da kai da komai? Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir. Baba, me yasa kake bautan abinda bayi ji, bayi gani, wala yughni anka shay'an, kuma baya kulla ma komai, baya kwance ma komai? Ya abati, yace ya baba, inni kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Yace mishi ilimi ya zo mini daga ubangiji wanda kai bai zo maka ba. Fattabi'ini, ka bini baba, ahdika siratan sawiya, zan shiryas da kai hanya madaidaiciya. Ya abati, yace ya baba, la ta'budu shaytan, baba karka bauta ma shaytan. Bautan gunki, bautar wani Allah, bautan shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiyan, shaytan mai tsananin sabo ne ga Allah. Baba karka bauta ma shaytan, yaje halakar da kai. Ya abati, yace ya baba, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Baba, ina da damuwa, ina jin tsoro karfa wata azaba daga Allah ta shafe ka, fatakuna li shaytani waliya, ka zama majibanci ga shaytan. Baba, ina tsoro karka fada azaba. Kala sai yace mishi, aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Yace mishi, ya Ibrahim, yanzu haka ka kai matuka wajen tsanan abinda nake bautawa? Yace kinka da kiyayyarka da tsanarka ga abinda nake bautawa, Ibrahim, har ya kai wannan mataki? Ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahim, abinda nake bautan ne bayi ji, bayi gani, bayi amfanar da ni komai? Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, kyamar abinda nake bauta kake ya Ibrahim? La illam tantahi, yace idan baka hanu daga wannan aqidar ba, idan baka hanu daga wannan addinin da kake kan ba, la arjumannaka ma'anahu la aqtulannaka. Yace zan kashe ka, wa hajurni maliya. Yace kai Ibrahim, ka nisance ni iya tsawon zamani. A dauki lokaci, bana son ganin ka Ibrahim. Wa hajurni maliyan, ka nisance ni, ba na son ganin ka, ba na son alaka da kai. Kada sai ya ce baban, salamun alaika. Ya ce baba, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan nema maka gafaran ubangiji na, innahu kana bi hafiyan, Allah na da rangwame akan abinda duk na sa hannu a ciki. Wa a'tazilukum,
wa ma tad'una min dunillah, kuma zan kaurace muku da ku da abin da kuke bauta wa koma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, zan bauta ma ubangiji na, in kirayi ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, kuma na tabbatar ba zan zama maras rabo game da rike ubangiji na ba, game da roƙon ubangiji na. Ban kwanan annabi Ibrahim da mahaifinsa. Yanzu cikin waɗannan maganganu akwai bakar magana? Babu. A cikin waɗannan maganganu akwai zagi? Babu. Babu. To ai abinda muke ambatawan kenan. Hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa sallam yace yalqa Ibrahimu abahu yawmal qiyamati, yalqa Ibrahimu abahu azara yawmal qiyamati wa ala wajhi azara qataratun wa kabara. Annabi ya ce ranar alkiyama annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa azara a furmusin alkiyama. Wa ala wacce azara kataratun wa gabara, fiskar azara ta yi dotti, ta yi kura, ta murtuke. Fa yaqulu lahu Ibrahim, annabi Ibrahim sai ce mishi, alam aqul laka la ta'sini, yace ba na gaya maka ba. Duk wannan abin da muke faɗa da mu masu faɗan da masu sauraro, wallahi duk wanda bai yi aiki da shi ba zai ga ranan abin. A satin da ya wuce ba mun karanta kisar Fir'auna ba, da wannan rajulun mu'minun min ali Fir'auna yake cewa fasataskuruna ma aqulu lakum, za ku tuna duk abin da nake gaya muku. Sun fara gani ko ba su fara gani ba? Sun fara gani.